Yawwa, to gashi nan ta shiga, kun ga har amin ma email amin message a email, kun gani? You have successfully withdrawn 0.358 Ethereum. Kun gani? So kai tsaye sai in koma ita wancan wallet din ta ainihin wato MetaMask din. Tana loading. To kamar yadda kuke gani ga dalan da na fito da ita daga Binance din, kun ga ta sauka. To yanzu za mu fara transaction na farko dangane da shi Zksync Era din. To abu na farko da mutum zai fara yi, duk za mu rubuta links din sai mutum ya kiyaye. Link din ya dauka. So kai tsaye kamar yadda jiya muka ce dApps, ga dApps din nan, wannan gashi nan pointer ɗina, sai mutum ya taba. Idan mutum ya taba zai bude masa kamar haka. So already ina ma kan ita orbiter din. So amma bari in share ta in shiga wani wuri kawai. Muƙaddara ka bude ka taba dApps din, ko tana home misali, ko wani abu makamancin haka. So nake abin ya dawo farko ta yadda zamu sa link din. Na'am. Dan ya haƙuri akwai ƙarancin network. Yawwa. So kawai misali ni so nake ma ya dawo home page din su. Yanzu misali yana home page din su, kawai ka taba dApps din can dai, ka goge wannan sai ka rubuta orbiter kamar yadda muke gani. Gashi nan ya bani suggestion orbiter.finance, ga ta nan sai mu taba ta. Idan ta bude zaka tana loading. Yawwa gashi nan ta bude. Kai tsaye za ta ce kai connecting, kai switching wallet ɗinka sai ka taɓa. Na'am, bayan ka switching wallet ɗinka, so ni sakamakon na yi connecting ɗin wallet, so dole zan koma in zaɓi a ainihin wallet ɗin da nake so da yin transaction ɗin da ita, ga ta nan. So kai tsaye idan mutum bai yi connecting ba, ko kuma in ce bari mu yi wani abu, kai tsaye ina so in yi logout ɗinta saboda mutum ya ga yadda zai yi connecting ɗinta. So idan muka yi disconnecting ɗinta, kaga mutum zai san yadda zai yi connecting ɗinta. Yawwa, ba ta yi disconnecting ba, amma kamar yadda kuke gani daidai nan wurin da yake nuna wallet address, nan za ku ga naku ya rubuta connect, sai mutum ya taɓa connect. Da zaran ka taɓa connect sai za ka yi approving. Wannan abu ne mai sauƙi, kawai OK za ka danna, za ka ga wallet ɗinka ta bayyana haka kamar haka. To abin da za a yi, kun ganta dai gashi a haka. To nan sama inda aka rubuta Ethereum sai ka taɓa shi, sai mutum ya taɓa sai ya mai da shi Zksync Era. Kun gani? Gashi nan na taɓa. Kun ga kuma Zksync Era? To kai tsaye sai mutum ya taɓa wannan arrow ɗin na tsakiya. Idan ka taɓa shi, Zksync Era za ta koma ƙasa, Arbitrum ɗin ta koma sama. To gashi nan na taɓa, kun gani? To sai mutum ya danna nan wurin. Gashi kuna ganin an rubuta maximum. Sai mutum ya taɓa maximum. Kun gani? To sai mutum ya danna send. Wannan shi ake ce ma bridging. Matakin farko a transaction ɗin Zksync Era kenan. To za mu yi bridging kenan. Sai mutum ya switching network. Sai mutum ya danna confirm and send. Kun gani? Mutum zai yi ainihin wato a proving. So network ɗina yana ɗan bani matsala. So bari in ƙara attempting. Confirm and send. So kun gani? Sai kawai kai tsaye in danna nan confirm. Misali, idan na danna confirm, kun gani transaction ɗin ya tafi. Kun ganin ƙasa ya sa transaction completed. So anan akwai wani issue da yake faruwa. Wani lokaci in dai ka ya riga sama transaction completed a nan, to za ka ga ba sai ka jira nan ɗin ya completing ba, za ka iya yin back ka ainihin wato ci gaba da transaction ɗinka. To ya za a yi mu tabbatar da transaction ɗin ya yi? So ko da yake yanzu na ga
transaction ɗin yana saurin approving. Bari mu jira kawai mu gani yayi approving ɗin idan ba zai ɗauka lokaci ba. Yauwa kun gani gashi nan ma ya ma approving cikin ikon Allah. Kun ga gashi nan yayi green, nan ma yayi green, duka yayi ticking. Nan gurin explorer ne, in ka taɓa zaka ga scan ɗinsu, za ga transaction history ɗinka. To kai tsaye idan misali ga wannan alaman wallet sai mutum ya taɓa domin ganin bridging ɗin yayi. Kun ga ai da muna da Arbitrum a nan na dala 660 da wani abu. To in ka danna nan Arbitrum 1 ɗin ka canza chain ɗin ya koma Zksync Era mainnet. Kun gani sai mutum ya ɗan ja screen ɗin shi haka ƙasa, ya ɗan ja ya refreshing. Kun ga dalar ta bayyana a nan ko kamar yadda kuke gani. Yanzu ta dawo kan Zksync Era. To sai ka bar ta a haka. Zksync Era yanzu ya tsaya a haka. To sai mutum ya koma dApps ɗin nan. In ka koma dApps ɗin ka gan kare a nan har yau. To sai ka taɓa nan sama sai ka goge wannan abin nan ɗin link ɗin na Obita Finance. Kai tsaye ka riga ka yi bridging ko na farko. To sai mutum ya rubuta sync swap. Gashi nan kunan da kuke gani ta bayyana syncswap.xyz. shi ma za mu rubuta link ɗin sai mutum ya ainihin wato danna shi ya buɗe shi. Kuka jira zai yi loading. Shi ma dai connecting ɗin za a yi. So sakamakon akwai wata wallet a kai zan canza shi zuwa wannan wallet ɗin da nake so in yi aiki da ita. So shi ma yanda za ka yi connecting wallet ɗin shi ma duk ba wani abu bane mai ainihin wato wahala ba. Ba abu bane mai ainihin wato wahala inda za ka yi connecting ɗin wallet ɗinka. Da ka buɗe site ɗin in dai ba a taɓa connecting ba za ka ga ya baka connect. Za ka ga ya ainihin wato baka connect. Idan so samu ne bari in gani in zai iya bamu connecting. Yauwa tunda mun ce za mu yi tutorial ɗinmu ne daki-daki saboda kar mutane su sha wahala. To yanzu ko na riga na disconnecting ɗinta. To kana buɗe ta dama baka taɓa connecting ba za ka ga nan gashi get started ko kuma connect a ƙasa. In ka taɓa connect ɗin nan misali kun gani gashi kuna ganin ga Ethereum a sama. Kun ga ka taɓa shi sai ka danna connect. Shikenan wallet ɗinka ta yi connect. To ga Ethereum ɗinka nan ya bayyana kamar yadda kuke gani. Kun ga adadin Ethereum ɗinka na Zksync Era kenan. To kai tsaye abin da ke faruwa ba a wurin transaction ɗin mutum ba zai sa maximum ba. To sai mutum ya duba ya gani dama akwai 0.355 na Ethereum. To sai mutum ya danna 0.355. Kun gani sai in ga nawa ne. Kun ga 0.355 abin da ya nuna min shine dala 657. To wurin transaction ɗin ka dinga barin dala 10. A dinga barin dala 10 wurin transaction ɗin. Kar ka yi swapping duka Ethereum ɗin. To yanzu misali tunda 657 ne ina so dalan nan wurin ta dawo 647. To sai in cire 5 ɗin nan mu gani. Kun ga ya dawo 647. To sai in tafi kai tsaye in danna wannan swap. Idan na danna swap kamar yadda kuke gani to daga nan wurin inda aka rubuta estimated gas fee sai mutum ya taɓa shi ana rage gas fee. Kun gani asali sun ce za a caje ni gas fee dala 1.25. To sai ka taɓa nan wurin. In ka taɓa nan sai ka goge duka nambobin da suke kai sai ka rubuta 1 million 01 sai ka sa 0 shida 1 2 3 4 5 6. Kun ga yanzu gas fee maimakon dala 1 yanzu za a caje ni 0.4 bai ma kai rabin dala ba. Kun ga na samu sauƙi. Kai tsaye sai in danna save. Idan na danna save kai tsaye sai kuma in danna confirm nan wurin. Kun gani transaction submitted. Kun ga ya sa succeeded. Transaction succeeded. To yanzu transaction ɗin nan yayi. Idan ina so in gani kai tsaye ga dai wallet ina sai in taɓa wallet. Idan na je kun ga yana kan Zksync Era. Kun ga an kwashe dalan an bani USDC. Da USDC ɗin sai mutum ya je ya nemo contract address ɗinta. So bari in je in nemo contract address ɗinta sai na ainihin sata ko kuma ma bari in nuna yanda mutum zai ga contract address ɗin nasa. So kai tsaye mutum zai iya rubuta Zksync ko kuma USDC. Misali mu ce Zksync USDC Zksync Era contract address kun gan shi a wannan. To kai tsaye da ka taɓa
wannan ɗin su gashi nan zaka ga wannan sun baka na contact address. So bari in ga, okay, explorer ya kamata na duba ba wannan ba, ba Zksync.io ba, ga explorer a nan, explorer.zksync.io. Idan na taɓa kai tsaye za ku gani za su bani, bari ya gama loading. Yawwa, to kun ga wannan da suka bani ga address ɗin a nan, misali kun ganta nan, ita ce zan ɗauka sai in kwafe ta. To da na kwafe ta sai na koma wannan ɗina metamask ɗita. To yanzu zan koma metamask ɗita. So da na koma metamask, abinda zan yi kai tsaye ga import tokens ko, sai in taɓa shi. In na taɓa kawai sai in yi pasting address ɗin nan da na kwafo daga can wannan. So wani lokaci in ka sa address ɗin zaka ga ba zai fito ba, kawai sai ka taɓa nan kawai da hannunka, nan token symbol in ka taɓa ka ɗan jira, in ka ga bayanai ba su fito ba ka ƙara taɓa ƙasan, ka taɓa ƙasan, ka taɓa nan misali ka ɗan jira. So wani lokaci network ne zaka ga yana sa shi baya wucewa. Network USDC address ɗin ya ƙi ya hau saboda network. So kuma na ɗaɗɗaura su ma da yawa bayan a wancan transaction ɗin da na yi, yanzu ya ƙi hawa. So amma kar ku damu, ko da ba ku ga USDC a nan ba, za ku ga Ethereum ɗin an kwashe shi. So sai mutum ya koma dApps ɗin shi. Kada ku manta transaction biyu muka yi. Mun yi amfani da Sync swap, gashi nan ta danna swap successfully, da kuma inda muka rage mata gas fee. To yanzu sai link na uku, protocol na uku, sai mutum ya amfani da Izumi kamar yadda kuke ganin ta. Ga link ɗin nan shi ma za mu rubuta shi insha Allah a jikin bidiyon, sai mutum wanda baya gani sai ya rubuta. So ita ma idan ta buɗe za ku ga ta kawo mutum haka. So idan ta buɗe ga wani wannan nan a sama, wani ɗan circle gashi nan mai haɗe da ja da blue, sai mutum ya taɓa shi. Idan ya taɓa shi, kun gani sun ce connect wallet ko, sai mutum ya taɓa connect wallet, sai ka taɓa metamask, sai ka taɓa connect. Gashi nan kun ga wallet ɗin ta yi connected. To in ka ga dama ko gefen ta ne kawai ka taɓa, za ka ga ta ɓata. To sai mutum in kun lura tun da USDC ɗin ba mu gan shi ba, kun ga yanzu ai gashi nan kun ga ya bayyana, saboda sakamakon na ɗora contract address ɗin shi ya ƙi bayyana saboda network, ko sun canza ne ban sani ba. So kun ga dalan nan a nan. To abinda kawai mutum zai yi nan shi kuma sai ya taɓa arrow ɗin nan. In ka taɓa arrow ɗin nan, USDC zai koma sama, Ethereum ya dawo ƙasa. Kafin nan ga wani abu alaman setting, sai ka taɓa shi. Idan mutum ya taɓa shi, sai ya goge wannan 0.5 slippage ɗin nan, ya mai da shi 1, 0.1. Nan maximum delay ya cire 0 ya mai da shi 1 shi ma. Sai ya danna saving, sai ya danna X ɗin nan, to sai ya danna maximum. A dala maximum za ka danna, amma a Ethereum na ce ba za ka danna maximum ba, za ka danna a Ethereum ɗinka gaba ɗaya ka ga adadin dala nawa ne. In dala 500 ne daidai, sai ka sa shi ya zama dala 490, ka bar gas fee dala 10 saboda gas fee. To kun ga yanzu sai mu danna maximum a USDC. To mun danna maximum kai tsaye, danna X ɗin nan, sai ka danna approve, saboda shi sai ya yi approving na USDC ɗin nan tukunna. Idan ya yi approving sai kun gani, sai mutum ya danna next, ya danna approve. Idan ya approve, kun ga ya sa approve successfully, sai ka danna X ɗin nan. To za ka ga swap ya bayyana, sai ka taɓa swap. Shi ma ana rage gas fee, sai ka taɓa nan inda aka sa estimated gas fee, kamar yadda muka rage gas fee a Sync swap, sai ka taɓa. Kun ga $1.05, to shi ma sai mu rage gas fee ɗin, sai ya koma za a caje mu 0.4 kenan. Ka manta 1 million na ce ake rubutawa, in mutum ya sa 1 sai ya sa 0 shida. Da kun sa za ku gani, kan mutum ya je ya sa 0 10, kun ga dalan ta ƙaru dala 4. To 0 shida, kar ka je ka sa 0 7, 0 shida, kun gani gas fee ɗin ya koma 0.4. Sai mutum ya danna save kamar yadda muka yi a Sync swap, sai ka danna confirm. Kun gani, sai ka ɗan jira. To duk wanda ya ga ya mai haka, to transaction ɗin bai yi ba. Duk wanda ka ga ya ma haka ya baka error kenan. So abinda za ka yi, okay, kuma ya sa transaction complete. So bari mu duba da nan ɗin tukunna wallet ɗin mu gani.
ko Ethereum ɗin ya sauka. Tunda ya ce mana transaction complete, bari mu yi refreshing. So galibi na san in yi haka dama baya sauka, da yawa za ku ga yana baku irin wannan matsalar, to bai sauka ba. Abin da zai sai mu koma dApps ɗin. In dai kuka ga ya baku wannan abin nan error ɗin, to abin da za ku ka daɓa wurin searching sai ka goge wannan izumi ɗin. Gashi nan izumi.finance/trade/swap shine site ɗin, kawai ka goge shi. To koma me ka taɓa, koma me ka rubuta sai ka danna enter ya buɗe maka. Koma me kar ku damu. To kun ga yayi haka, to sai ka ƙara taɓa nan ɗin. Sai ka goge wannan abin, sai ka rubuta izumi ɗinka gashi nan kamar yadda kuke gani, izumi.finance/trade/swap, sai mutum ya taɓa shi. So kun gani ta ƙara buɗewa. To kada dai a manta da abin da na ce za a maida USDC ɗin ta koma sama, mu maida ita ta koma sama. Settings ɗin nan mu taɓa shi, mu sa shi 0.1 maimakon 0.5, mu sa shi nan kuma 1, mu saving. Tunda mun riga mun yi approving ɗazu, yanzu kawai swap zai bayyana. Sai mu sa maximum na USDC. Kun gani? To yanzu sai swap za mu sa. Allah ya sa yanzu yayi, kai ya ɓata mana ainihin wato lokaci. Akwai ƙarancin network ne da daddaren, shi yasa ku ga to za ka ga nan yayi blank. Kun ga dalar bata fito ba, to ba yanda za a yi transaction ɗin yayi. In kai ta jira ma sai ka ga ya daɗe haka. To abin da za ka yi kawai, ni rejecting nake yi, sai in yi rejecting. Za ku ga ya sa reject transaction. Sai in ƙara danna swap ɗin. To kun ga yanzu har yanzu yana blank saboda yanayi na network. Ban san me ke faruwa ba cikin daren nan wallahi. Bari in ɗan sa wayata a flight mode sai na ainihin wato kashe mu gani. Yauwa kamar yadda kuke gani na sa ta a flight mode na cire. To gashi network ɗin ya dawo, kun ga nan farashin ya bayyana. To sai ka danna da sauri ka goge. Muka ce 1 million mutum zai rubuta. To shine za ka ga gas fee ɗin ya ragu. Sai mutum yayi saving, sai ya danna confirm. Allah sa network ya bari yanzu yayi. Da alamun yayi, kun ga ya sa swap successfully. Kamar yadda kuke gani, swap successfully. Kun ga gashi yanzu Ethereum ɗin mu ya dawo. Za ku ga nan ya sa maka insufficient balance, kakka wani damu. Kun gani transaction complete. So abin da zai faru, to in ka taɓa wannan wallet ɗinka, kun gani, kun ga Ethereum ɗin yanzu ya dawo ko? Gashi nan gashi nan na dala 600 da ainihin wato 54. So kun ga yadda aka yi. Yanzu tun na riga na yi bridging na farko. So yanzu protocol guda biyu gaskiya ni nake amfani da shi, amma in ka ga dama za ka yi amfani da protocol da ya fi guda biyu. Akwai su app.meet.io, akwai su gas nan dai da ɗan dama. So amma dai iya protocol ɗin da muke amfani da su yanzu. To yanzu kai tsaye sai mu ƙara yin transaction. Zan maimaita transaction ɗin yanzu. To dama shi bridging ɗin can in kai shi sau ɗaya daidai, saboda shi bridging ɗin ya fi wannan jan gas fee. To in kai bridging ɗin sau ɗaya sai ka dakata ka gama transaction ɗinka, sai ka zo ka yi bridging back. So yanzu mu ƙaddara na koma website ɗin, sai in ƙara komawa mu ƙara share wannan, sai mu ƙara komawa Zkswap.xyz. Already dama mun riga mun yi connecting ɗin wallet ɗinmu. To kai tsaye gashi nan mun dawo Zkswap. Yanzu kamar yadda kuke gani za mu ƙara sa Ethereum, za mu ƙara wannan ɗin Ethereum. To kun gani 0.352 ne ko? So kun ga ya bamu dala 652. Kamar yadda kuke gani, kun ga ya bamu dala 652. To kamar yadda na faɗa, kar a manta na ce za mu dinga barin, in ma da za ka ƙara 4 ɗin misali, kun gani da 52. Kada mu manta mu dinga barin gas mu dinga rage gas fee na dala 10. To yanzu kun ga tunda 652 ne, abin da ya kamata mu yi sai mu goge shi, mu yi editing, mu samu har dalar ta dawo 642. Kun ga an bar dala 10 kenan. 42. So yanzu tunda 5 ne nan, bari mu sa 4 mu gani. Kuma yayi yawa, to sai ka sa 49. Yawa da 42, bari mu sa 45. Ba lallai sai ka bar dala 10 ba, ko dala 5 ka bari zai, amma dai kar ka sa maximum. Kawai shine a taƙaice. To sai mu ƙara komawa mai swapping kamar yadda muka yi ɗazu. An ga yadda muka yi swapping a Zkswap ɗin. Ga ta nan sai mu ƙara duk transaction sai ka dinga rage gas fee ɗin. So gashi nan
muka ce 1 million za ka saka, ka sa 1 million kai save, ka danna confirm, ka gani submit has succeed, har transaction ɗin yayi, an kwashe Ethereum ɗin. Mun duba kun ga gashi nan, amma in nayi refreshing zan ga an kwashe shi. Yawwa kun ga sai ga gas fee ɗin da na bari ma na $13 ne. To sai mutum ya ƙara komawa, tunda muna amfani da site guda biyu ne, protocol guda biyu da Izumi da wannan, sai mutum ya shiga gashi nan izumi.finance/trade/swap, sai mutum ya shiga. Kar ku manta dama duk ta riga ta yi connecting. To sai kar ku manta ita Izumi duk ita ma sai ku taɓa settings ɗin nan, ku dinga cire 0.5 ku sa 0.1 saboda percentage ɗin nan. So ka danna saving, to sai ka maida dala ta koma sama USDC ɗin, sai ka danna maximum kamar yadda muka faɗa, danna X ɗin nan, sai ka danna swap, sai ka editing gas fee nan wurin da muka ce shi ma 1 million za ka saka. Kun gani 0.46 dala, sai kai saving, sai ka danna shi ma. Allah sa yayi, saboda wani lokaci yana raining network shi. Yawwa transaction ɗin shi ma yayi. Yawwa yayi. Idan na koma za mu gani, kun ga gashi nan dalan ta bayyana. Kun gani Ethereum ɗin ta bayyana maimakon dala ɗin. Kamar yadda kuke gani ta bayyana. To ni nan duka transaction ɗina nan duk swapping nake, na gama bridging shine wanda muka yi a Obita. So kusan zan yi haka kusan so biyu. Sync swap. Yau ita sync swap Ethereum kawai zan yi za ka yi swapping. In ka ga dama za ka iya transaction ɗin gaba ɗayan shi akan sync swap ɗin. Dalilin da ya sa muke transaction ɗin akan protocol guda biyu shine sync swap akwai su ma alamun za su bada airdrop, sannan su ma Izumi ɗin za su bada airdrop. To kaga ina interacting between two protocols kenan. Idan airdrop ɗin ya zo kaga su Obita su kansu finance za su bada airdrop wanda aka yi bridging da su, sannan sync swap za su bada airdrop, Izumi za su bada airdrop. To kaga na yi amfani da protocol uku. So yanzu zan yi transaction ɗina na ƙarshe insha Allahu kamar yadda muke gani. So sai an yi haƙuri saboda yanayi bidiyon zai iya yin tsawo, to amma kuma fa'idan da ke cikin shi mutane za su duba. So idan da zan sa 0.35 kun gani an ce dala 645, to ina so da 48, to bari mu yi da shi da 38 mu gani. Bari in na sa 4 zai kai 38, in ka ga bai kai ba za ka iya ƙara 45 39, to 39 ma dai is okay. Sai in ƙara danna swap. Kun ga kenan kai tsaye daga shi Ethereum kawai nake swapping ya koma USDC a sync swap, sannan sai in koma Izumi mai da ita wannan ainihin wato USDC din zuwa Ethereum. To sai mu goge wannan ainihin wato gas fee din, sai mu rage shi, mu editing din shi ya koma 0.4, mu saving, mu danna confirm. Za ku ga gashi nan succeed, gashi nan ya sa succeed swapped, yayi kenan. Sai mu ƙara komawa nan mu sa Izumi, sai mu saka Izumi. Idan muka saka Izumi misali, kun ganta izumi.finance/trade, muka saka ta ita ta buɗe. Wannan shine swapping ɗin da ake daga Ethereum zuwa USDC. USDC a maida ita Ethereum, a dawo da ita Ethereum a maida ita USDC, haka ake yin transaction ɗin. So sai in ƙara taɓa nan, kada a manta da settings ɗin nan wurin rage slippage, a sa shi 0.1, sai nan shi ma a bar shi 1 maimakon 10, sai a yi saving. Kar a manta a dinga taɓa X ɗin nan saboda kansa za ku ta cike maka wuri wani lokaci. To sai ka taɓa wannan arrow ɗin, USDC za ta koma sama, sai ka danna maximum. A USDC mun ce maximum za ka dinga dannawa, sai ka danna swap kamar yadda kuke gani. So ya ƙara irin na yawwa, ashe ya wuce, suna da ɗan ƙarancin network. Yawwa sai mutum ya taɓa ya goge gaba ɗaya wannan, sai ya sa 1 million kamar yadda ne kun gani na yi transaction ɗin. Na yi transaction ɗin ne na maimaita saboda kada mutum ya je ma abin ɗan kallon bira ya yi mai kallo sama ya zo kuma wurin transaction ya samu matsala. Yawwa kamar yadda kuke gani mun ƙara yin transaction, mun maida USDC ɗin mu kun gani ta yi.
To in muka taɓa wallet ɗinmu muka koma za mu ga in muka yi swapping za mu ga gashi nan ainihin ta koma wannan ta koma 644 kamar yadda kuke gani. So yanzu na yi transaction guda 6 kenan a kai. Kun ga dai yanzu duka protocol biyu na yi yanda ake swapping, wannan shine na yi. To yanzu na gama swapping ɗina. To abin da ya sa muka shigo da dala da yawa, akwai ƙarin haske da zan yi a nan. Idan kai transaction gaskiya da dala kaɗan, gaskiya ba za ka ja volume ɗin da ake buƙata ba. Yawwa, in kai transaction da dala kaɗan ba za ka ja volume ba. Shi yasa idan kana da kuɗi za ka iya sa kamar 500,000 ka siya dala da ita na duka kuɗin. Target ɗinka amma dala 20 za ka ci a transaction ɗin ko dala 30 a transaction ɗin. In ka gama transaction sai ka mayar da kuɗinka Binance ka je ka siyar. To misali gashi mun gama transaction, dama target ɗina zan ci dala 30 ne ko dala 20 da wani abu. So gashi na gama transaction ɗin, na gama swapping. Yanzu to tunda dama bridging muka fara yi, to kuma da bridging za mu gama. Kada a manta bridging muka fara kuma da bridging za mu gama. So yanzu kawai kai tsaye sai in taɓa nan dApps ɗin. Yanzu sai in taɓa wancan site ɗin protocol ɗin na bridging shine Obita Finance. Kun ganta? Obita Finance. Yanzu za ta buɗe. Yauwa za ta buɗe. So da duk sanda za ka yi transaction dole fa sai ka yi bridging, ka mai da wannan Ethereum ɗin zuwa Zksync Era, shine zai baka damar yin ainihin wato wannan bridging ɗin. Kamar yadda na yi bayani. Sannan a cikin exchange ɗin nan kamar get.io idan ban manta ba suna da Ethereum na Zksync Era. Wanda yake so ya siya Ethereum kai tsaye na Zksync Era yana iya siya a get.io sai ya saka shi a nan ya transaction ba tare da ya yi bridging ba. Ma'ana kana iya samu ka ga mutum ya riga ya gama bridging ɗinsa. Ya yi bridging yana ganin ya wadatu da bridging ɗin da ya yi. To next time idan zai yi transaction saboda bridging ɗin yana jan dala sai ya zamana cewa ba zai ƙara yin bridging ba. Zai kawai zai je ya siya a get.io ne. Amma kun ga wannan wani long process ne. Ba kowa ke get.io verified ba. Kawai abin da ya fi shine mutum ya daure ya siya a Binance ɗin. Ya bi wannan process ɗin da muka bi domin kare dukiyarsa. So gashi mun shiga Obita ɗin sai mutum ya danna switch. Bayan ka danna switch yauwa za ku ga nan yana Ethereum. Ba ruwanka da Ethereum a nan a harkar bridging, ba ruwanka da Ethereum. Yauwa a swap ne can da su Izumi da Sync swap za ka dinga amfani da Ethereum. Amma a bridging duk wanda ya kuskure ya amfani da Ethereum wallahi ya yi asara. Domin in kai bridging a Ethereum za a iya jan maka gas fee ɗin da ya kai na dala 30 kuma ba za ka samu volume ko 1% ba. Yauwa ba ruwanka da Ethereum a nan harkan. To sai mu taɓa Ethereum ɗin gashi nan. Sai mu taɓa Zksync Era kamar yadda na yi bayani. Muka taɓa Zksync Era. To yanzu abin da za mu yi kai tsaye sai mu taɓa maximum ɗin nan. Gashi nan na Zksync Era sai mu taɓa maximum. An gani? An gani gashi na taɓa maximum. Amma muka ce a wancan swapping ɗin ba za ka taɓa maximum ba. Don mun yi bayani idan mutum ya kalla da abin da bai gane ba a bidiyon yana dawowa baya misali. To nan sai ka danna maximum. Za ka yi bridging kenan. Wannan shi ake kira bridging. Za ka mai da Zksync ɗinka zuwa Arbitrum. Sai ka danna send. So kun gani gashi nan za mu yi bridging ɗin. So ka riga ka danna mun danna send. To sai ka switching network. Yauwa. Ka riga ka sa maximum. Sai ka danna confirm and send. Kun gani confirm and send. So wani lokaci yanzu mai baya network in ka ga haka network ne. Sai mu ɗan ƙara danna confirm and send ɗin. Yauwa yanzu kun ga yayi. To sai ka danna confirm. Shi anan ba a rage gas fee. Sai ku jira kun gani Zksync Era gashi nan. Za mu yi in ba ku manta ba ɗazu wannan Arbitrum 1 ɗin shine a nan farko. Saboda daga Arbitrum 1 ɗin muka yi bridging ya dawo Zksync Era. Yanzu kuma Zksync Era ita ce a farko. Arbitrum ɗin yau kun ga yanzu ya sa transaction complete ko. To a nan in this case mutum koda ya fita to transaction ɗin ya yi. An fahimta? Koda ka fita transaction ɗin ya yi. Koda baka ganin wurin ya sa maka green tick ba to gashi nan ma ya ma sa green tick ɗin. Kawai kai tsaye sai mutum ya danna wallet ɗin shi. Kun gani? In na danna wallet ɗin kun ga yanzu an kwashe Ethereum ɗin da Zksync Era gaba ɗaya an mai da shi Arbitrum 1. Sai mu canza network ne kuma Arbitrum 1. To kun gani? Idan mutum ya haka. Idan mutum ya haka.
So bari mu jira. Yau kun ga gashi nan dalar mu dama a Bitcoin muka shigo da shi, muka yi bridging ya koma Zksync Era. Gashi bayan mun gama transaction ɗin mu, saboda kamar yadda na yi bayani in dai ba da dala da yawa za ka yi ba za ka ja interaction ba. Bayan mun gama transaction ɗin namu gashi nan mun mai da dalar mu a Bitcoin. To yanzu kai tsaye daga nan abin da za mu yi, Binance za mu mai da ita. To shi wannan bidiyon za mu yi shi daban. Za mu mai da ita Binance. So abin da zai faru, bari mu je Binance ɗin. Bari mu je Binance ɗin mu gani. So kamar yadda na ce bari mu je Binance ɗin, sai mu je kai tsaye shiga Binance. Tunda za ka kwashe ni. Wannan transaction ɗin da na yi ne ɗazu yake nuna history. To idan muka shiga Binance, gashi nan za mu ga wannan ɗinmu yana overview ɗin nan. Kawai abin da za ka danna deposit, sai ka danna gashi nan Ethereum. In babu ma shi a suggestion sai kai searching, kawai ka rubuta ETH. Kun gani in ka danna ETH, to kun gani a nan sai mutum ya taka tsantsan wurin ɗaukan chain, sai ya danna gashi a Bitcoin, sai ya danna a Bitcoin. To kun gani ga wallet address ɗin, ga alamar copy daga nan, kawai shi ma taɓawa za ka yi. Ka tabbatar ka kwafo shi da kyau, taɓawa kawai za ka yi. Sai ka koma wallet ɗinka ta MetaMask ɗin. Yawwa sai ka koma sai ka taɓa kan Ethereum. Kun gani gashi nan in ka taɓa kan Ethereum ɗin, ka ɗan yi scrolling ƙasa ka danna send, ga send. Sai kai pasting ɗin wallet address ɗin, kai pasting ɗinta. Kun ga na yi, sai mutum ya danna next. Kun ga adadin abin da kake da shi a ƙasa 0.3466. To in this case sai mutum ya taɓa ya rubuta 0.3466. Misali in kaga in na sa haka muka mu danna next. To wani sa'in za ka iya ganin ya ce maka ba zai tafi ba saboda gas fee. Misali, bari in ɗan yi back in ƙara mana haske. Yanzu ai kun ga 6 ɗin guda uku ne, sai na sa guda biyu. To idan ka sa 6 ɗin duka, idan na danna kun ga an ce insufficient fund, ma'ana ba zai yi in cire gaba ɗaya ba saboda babu wanda za a ja gas fee. Kun ga total abin da ya nuna dala 600 ga ta nan da 42.98. To yanzu sai in goge wannan 7 ma na sa a shi, sai in goge 6 ɗaya. To kun gani sai in danna mu gani. To bari shi ma mu gani ko zai yi. Yawwa kun gani yana loading. Gashi nan yana transaction submitted. Za ga ya sa shi ma transaction completed. Yawwa kun gani transaction completed ya riga ya yi. In ka taɓa za ka gani ga details ɗin ga abin da na tura. So shi kenan mun gama transaction. Ka yi back. Kun gani a Bitcoin ɗin gashi nan na kwashe shi gaba ɗaya, na mai da shi ainihin wato Binance. Kun ga ma kamar Binance har sun yi min email gashi cewa na yi depositing abu, tabbas sun yi email cewa depositing ɗina ya shigo. So a wannan case ɗin idan mutum ya gama, akwai wanda za ka ga cewa yana da hali idan ya riga ya yi bridging na Zksync Era, za ku ga cewa baya dawo da shi kuma a Bitcoin saboda ya yi dedicating kuɗin, maybe dala 50 ce yasa yana so ya ƙone ta gaba ɗaya a transaction. To idan ya zo ita ba zai dawo da ita a Bitcoin ɗin nan ba, ya fitar da ita, sai dai ta transaction ya ta yi sync swap, ya yi USDC, Ethereum har ya ga kuɗin sun ƙare gaba ɗaya. To yanzu kai tsaye mun riga mun gama da wannan, sai next step za mu je ainihin wato Binance mu siyar da dalar mu. So maganar siyar da dala zan yi bidiyo daban mai zaman kansa, ya zama P2P ne na ainihin wato siyar da dala ɗin. Amma kawai abinda za mu yi yanzu, za mu leƙa Binance ɗin don tabbatar da cewa coin ɗin da muka tura ya shiga. So nan kun gani overview ɗin nan, kawai da ka tsaya overview ɗin nan za ka gani daga nan muka ɗan yi scrolling spot misali abin nake so na faɗa. To kun gani spot gashi nan, kun ga Ethereum ɗin nan ya bayyana. Kun gani ko? So Ethereum ɗin gashi nan ya bayyana, depositing ɗin da muka yayi. To misali idan ina so in mai da shi dala saboda kar in bar shi ya zo ya ƙara ƙasa, sai mutum ya taɓa market. In ya taɓa market ɗin nan kai tsaye kamar yadda muka yi ɗazu, ai ɗazu in kun lura buy muka yi Ethereum ɗin,
So gashi yanzu zan yi searching Ethereum / USDT. To sai mu taɓa Ethereum ɗin. Mun taɓa Ethereum ɗin, ɗazu buy muka yi, yanzu to sell za mu yi. Shi ma sell ɗin in na ga dama in sa shi a nan limit ɗin, ko in sa shi a market limit, ko kar a ɓata min lokaci. Sai in danna maximum gashi nan 100% kenan maximum, sai in danna sell. Shikenan na siyar, an bani dala. Inda zan dawo home, da zan dawo home ko in danna wallet, spot wallet, za ku ga yanzu an kwashe Ethereum ɗin an bani dala. Kun gani kamar yadda kuke gani an bani dala. So yanzu za mu yi video nan gaba akan yanda mutum zai yi ya siyar da dala, tunda mun yayi P2P ya siyar maimakon shi zai siya. Yawa mun yi video akan yadda mutum zai siya, to yanzu kuma za mu yi video akan yadda mutum zai siyar. Yanzu mun gama bayani akan transaction na ainihin wato Zksync Era da ake ta magana akai. Wannan shine method ɗin da zaka bi. Idan ka ga dama akwai sauran protocol ɗin, website ɗin da zaka yi swapping akai, amma waɗannan in ka taƙaita a su ma yayi. Yau in ka taƙaita a nan su ma yayi kamar yadda kuke gani. So sai abu na gaba da nake so an yi shine za mu kwafi wannan wallet address ɗin, sai mu je mu duba wane volume muka samu. Tana 00 yanzu misali. Akwai website ɗin da ake duba transaction ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani, buyfish.github.io/zksync gashi nan. Shi ma za mu saki link ɗin gashi nan wannan. Sai na buɗe shi. Idan na buɗe shi kai tsaye haka, maybe za ka iya ganin akwai wallet history ɗin tsohuwan wallet akan shi. Misali gashi mun buɗe, kun ga akwai history ɗin tsohon wallet ga volume. To a nan sama kawai gashi nan wurin da aka sa search, mutum kawai sai ya paste wallet address ɗin da ya kwafo, sai ya danna ga wani kaman enter ɗin nan ko go ɗin nan. To sai mutum kawai ya taɓa shi, wannan arrow ɗin, sai ya jira ta ɗan yi loading. Kun gani na yi interaction nawa? 9 aka ce na yi. To kuma in kuka yi ƙasa za ku gani gashi nan protocol ɗin da na yi amfani da shi. Na yi amfani da SyncSwap sau 3, na yi amfani da Obita sau 2. Ita Izumi ɗin nan na ga yanzu ya daina nunawa, amma kuma yana recording. To kun ga yanzu transaction ɗin da yake dala da na turo 600 ce. Kun ga an samu volume ɗin transaction ɗin dala 5,000. Kun gani? To wannan shine fa'idar ka turo da yawa. Amma in kai amfani da dala kaɗan ba za ka wani ja volume ba. Kuma kun gani duk wannan volume ɗin da na ja fa, transaction ɗin nan gas fee ɗin fa kun ga abin da aka abin nan fa ba wani da yawa bane. So anan muka kawo ƙarshen wannan transaction na ainihin wato Zksync Era. Allah ya bamu sa'a, Allah ya kuma taimake mu. Dan Allah kada a manta a taɓa mana alamar subscribe, dan Allah a taimake mu a mana subscribe domin ci gabar mu, kuma mu samu ƙarfin gwiwa domin kawo wasu abu nan gaba. Naku ne har kullum, Shirem Tech YouTube channel. Da haka nake cewa Allah ya haɗa mu a snapshot. Allah ya sa mu samu maƙudan kuɗaɗe sanadiyar wannan airdrop ɗin. Sai an ji ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.